muryar talakawa APC ka jamu mu yarda, ka jamu mu yarda. Masu kallon mu barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda kungiyar 4+4 ta mai girma sanatan Daura Zone injiniya Mustapha Bukar ta shirya muku domin kawo muku irin aikace-aikacen da yake gabatarwa a wannan yanki nashi, tare da kuma murnar cika shekara 30 da kafuwar jihar Katsina. Masu kallon mu kafin mu kai ku ga nisa, zan gabatar muku da shi anashin mai gayya mai aiki girma sanatan Daura Zone. Assalamu alaikum. Ranka shi daɗe, gashi al'umma na wannan yanki naka na Daura Zone za su so su san cewa wane ne mai girma sanata. Ta alhamdulillah, na farko dai sunana Mustapha Bukar Madakin Daura, ni injiniya ne na ruwa musamman, kuma yanzu ina dan majalisar dattijai ta tarayya wakiltar Katsina ta Arewa. Wannan shine a takaice zan ce ni kowa ne a yanzu. Sai dai tarihi shine cewa an haife ni cikin garin Daura a 1954. Daura ne makaranta ta primary, Daura 1 Primary School. Na kuma makarantar Government College Katsina, wannan lokacin ana kiranta Secondary School Katsina. Sannan da jami'a ta Ahmadu Bello na yi karatun kafin shiga digiri na farko, sannan na yi karatun digiri na engineering a wannan jami'a mai albarka kafin mu ci gaba da mu fara ayyuka. Sau da haka bayan na gama a lokacin hidima ta ƙasa, na dama fara aiki a hukumar ruwa ta jihar Kaduna. Da aka yi jihar Katsina 1987, alhamdulahi daga wani lokaci ne aka maido mu jihar Katsina, domin kowane mutum na wannan lokaci da yake aiki a jihar Kaduna an yi takarda a maida shi inda ya fito. Sau da haka kodake nina sai ya zamanto daban, da a wani lokacin akwai wasu ayyuka da nake ma hukumar ruwa ta jihar Kaduna ta fada da aikin ruwa na cikin garin Kaduna da kewaye. Aka ni ta transfer da ta zo sai aka yi mani ta musamman, ka bani takarda ta ni kadai, aka ce in kama hanya na Katsina in bar aikin da nake a Kaduna. To dama mun san haka din tana zuwa tunda Allah ya ansa kira mu, mai addu'a mu, gwamnati ta ansa kira mu, aka yi mana jiha ta Katsina da muka dade muna nema. Ko dake a wannan lokacin wanda suka ta kira ana cewa Katsina da Daura movement ne na neman jihar Katsina. Allah taimake mu da jihar Akwa Ibom da jihar Katsina aka yi su a rana daya da gwamnatin da ta shuɗe ta soja ta mai girma shugaban kasa Ibrahim Badamasi Babangida ya ba mu wannan jiha mai albarka. Lokacin da muka sauka Katsina akwai matsaloli, saboda ka fara abu wanda yake sabo, abu ne wanda yake mai wuya amma kuma ba mai marayuwa bane. Saboda haka zuwan mu babu hukumar ruwa ta jihar Katsina. Allah taimake mu muka kafa ta, domin a lokacin nan sai district na Katsina, wato inda ake ba cikin garin Katsina ruwa, ne zama headquarter mu ta hukumar ruwa ta jihar Katsina. Muka fara aikin kafa ta a matsayina na wato chief engineer project, wato shi chief engineer mai kula da ayyuka na ruwa na wannan jiha. To a lokacin da muka zo ita aka samu akasin cewa ajiwa da ake samun ruwa a garin Katsina tana da matsaloli da ya, so wannan shi ya sha kanmu har Allah ba mu dama aka gyara wannan wuri, aka kuma ci gaba da mutanen cikin Katsina da kewaye ruwan sha. Sannan kuma Allah da ikonsa na rike daga wannan mukami, na rike general manager na hukumar ruwa ta jihar Katsina. Daga nan kuma na yi kwamishina na ruwa na albarkatun ruwa na wannan jiha na farko, domin ni na kafa wannan ma'aikata. Na kuma aka kuma hada mana ma'aikatar ayyukan gona da ta albarkatun ruwa guda biyu. Jihar Katsina ta cika shekara 30 da kafuwa, kuma ku ne wa'inda da ku aka kafa ta, da ku aka yi gwagwarmaya har ta aka yi kamar yadda ka faɗa a baya. Ranka shi me za ka ce da ita kafuwar jihar Katsina ita karan kanta
da kuma irin halin da ta kai a yanzu. To alhamdulillah kamar yadda na faɗa, ita jihar nan lokacin soja aka yi ta, so da aka gwamnan mu na farko shine mutari sarki muktar shine ya fara zama gwamnati na farko. Bayan shi ne kuma aka kama na kanar madaki. To lokacin kanar madaki mun yi ayyuka da dama da shi, domin allon lokaci ne na zama na sami kwamishinan ruwa na wannan jiha tamu. A gaskiya an tsaya kan lura a wancan lokacin da muka yi wani aiki da wanda abin da ake yanzu, an samu cigaba kwarai da gaske, domin da aka tsina ai local government ce kadai, amma yanzu ta zama headquarter ta yadda za ta iya gwagwarmaya da duk wata jiha ta kasar nan a wajen ganin cewa ta ci gaba, saboda akwai abubuwa da yawa da aka gudanar, ga jami'o'i, ga makarantu, ga ci gaba da aka samu da yawa na fanni mun san ba a rasa matsaloli, amma alhamdulillah za mu cewa kwalliya ta biya kudin sabulu, tunda akalla muna da jiha ta mu ta kanmu, kuma mun dauko gimshiki wanda zai sanya a ce samu ci gaba fiye da yadda ake samu da muna karkashin jihar Kaduna. To wannan shine zan ce an samu ci gaba da yawa akan fannoni da dama waɗanda zai wuya iya cewa ga su za a iya fi da su fulla-fulla, amma wannan bai hana cewa kuma muna da matsaloli ba, saboda shi dama komai na rayuwa ai kullun ci gaba ake so. To din an ce gwamnati yau kaga an ci baya kenan. To wannan shine a takaice abin da zan iya cewa kan wannan. To ranka shi bangaren abin da ya shafi inda ka fi shahara, ma'ana bangaren ruwa din, wanda shine ka faɗa cewa ka rike hukuma mai zaman kanta wanda kai ne ka kawo kai a asisanta. To idan kai sun ƙananan hukumomin wanda suke karkashin jihar kaza a wannan lokacin, wani irin alfanu ko kuma wani irin taimako aka yi musu a wancan lokacin, tunda mu a lokacin da muna yara gaskiya magana mun dan san a lokacin akwai dan wuyan ruwa kaɗan a lokacin. To a gwamnatin ka a lokacin da kake rike da wannan mukami, wani irin ci gaba aka kawo a wannan hukuma? To shi wato harkar ruwa harka ce mai neman kuɗi da yawa, kuma harka ce wadda take shi ruwan sai idan akwai shi za a same shi. A jihar Katsina Allah ya yi ta a wuri wanda yake albarkacin ruwa na ƙasa, ba kowane lokaci kowane fanni na jihar Katsina za ka same su ba. Akwai inda kai rijiya ta burtsatse ba za ka samu ruwa isasshe wanda zai wace mutane ba, kuma a wancan lokacin kamar da na faɗa an da jihar Katsina Kaduna ake, so idan ka ce ka jiha taka ai dole ne kuma ka samu kuɗaɗen da za ka yi amfani da su domin ka inganta waɗannan albarkatun ruwa na wannan yankuna na jihar Katsina, domin a samu ruwan sha ga mutane. Alhamdulillah gwamnatoci da suka wuce sun yi kokari kwarai da gaske na yadda za su fada da wannan aiki na ruwa, sai dai matsalan yawan mutane da suke da bukatar ruwan, ayyukan da aka yi bai kai ba mutanen ruwan da ake so. Wato misali idan kana kokarin ka ce misali lokacin da muka zo jihar Katsina ana so abinda ajiyo take bada alinka, maimakon misalin lita 25,000 to a maida shi 50. To in an ce za a maida shi 50 kaga an yi linka shi kenan. To amma kuma me Katsina take bukata, saboda mutanen da ba su nan ma sun zo, idan ka maida wuri ya zama shine cibiya ta jiha, to ai definitely za ka kawo mutane za su yi yawa a wannan wuri, saboda haka albarkacin ruwan da suke nan tilan ne su ma ka linka su yadda mutanen zai ishe su. To gaskiya kudaden da ake kashewa na yadda za a ba kowa su wadatu kamar yadda da ake samu ba su samu ba, saboda haka dole ne an samu akasi, an samu gibin kuɗi a cikin yadda za a ba da aikin ruwa. Na san akwai ayyuka da hukumar ruwa ta yi, misalin multi-state wani project ne da aka yi wanda ya dan ƙara gyara harkar ruwa cikin garin Katsina, da kuma sabon dam da aka yi na gwaigwaye a Funtuwa kenan, yadda za a ƙara albarkacin ruwa da za su samu ga mutane. Na san waɗannan aiki ne wanda yake an yi shi a wani lokaci, kuma mu muka fara tsarin shi tun daga muna cikin jihar Kaduna, domin muna jihar Kaduna mun yi tsarin da yadda za a yi jihar Kaduna ta samu ruwa na misalin tsawon lokacin shekara 50, me za a iya yi na za a tabbatar da wannan gibin an cike shi. To kamar yadda na faɗa gibin na kuɗi ne, in ba kuɗi ba za a yi a waɗannan ayyuka, amma tsarin yin aikin suna nan. Kaga akwai ɗauko ruwa daga Jibiya zuwa Katsina, akwai ɗauko ruwa daga Zobe zuwa Katsina, akwai ɗauko ruwa daga ita kanta gwaigwaye din a sabon dam za a gina don ya taimaka ma mai ruwa dam a ƙara samun ruwa cikin garin Funto da kuma kewaye.
to waɗannan ayyuka ne da kuma wasu wanda suke wasu sababbin dam da ya kamata a ce an yi, kamar kaga na Fako Caranci, gada banye, akwai Dallaji Ingawa, akwai shi na Safke. Duk waɗannan ayyuka ne na ruwa masu yawa wanda ya kamata a ce an sami kudaden da suka dace domin a tafiyar da su. Shi kanshi Zobe da aka yi har yanzu ba a yi aikin ruwan da ya kamata amfani da ruwan Zobe, yau gashi shekara kusan 30 shi ma da wani abu da yin wannan dam har yanzu bai zama to yana amfani mutane yadda aka sa ran zai amfane su ba. To waɗannan kaga abubuwa ne da yawa wanda suke sun kawo na ci gaba, amma kuma babu halin yin samun abin da ake bukata saboda rashin isasshen kudade da ya kamata a ce an samu an tafiyar da waɗannan ayyuka yadda ya kamata. To yanzu a takaice dai ranka abin da kake nuna ita yanzu gwamnatin jihar Katsina ka hoto shekara 30 an samu ci gaba da kuma alfanu na ayyuka musamman kai bangaren ka wanda ya shafi a bangaren ruwa. Kwarai da gaske shine muke magana akan sai. Haka. Kallon mu tattauna kenan muke yi da mai girma sanatan Daura Zone Injiniya Mustapha Bukar akan irin gwagwarmaya da suka sha a cikin wannan jihar tamu wadda suka kawo mana ci gaba musamman bangaren shi da ya fi shahara a kansa ma'ana bangaren ruwa, wanda a yau gashi na faɗa da bakinsa abubuwan da aka samu a wannan jihar tamu. maza tsoro sanata kara hakuri baba Al-Mustapha Bukar a Daura Zone APC ka jamu mu yarda. Kai mun gani mu al'ummar Katsina ta Arewa domin mun zaɓa dattijo mai tausayin talakawa injiniya Mustapha Bukar a matsayin sanata mai wakiltar Daura Zone a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Habawa yanzu muka san muna da wakili a Abuja, sanata injiniya Mustapha Bukar, inda ya fara cika mana alƙawuran da ya ɗauka. Ya kawo mana shahararrun likitoci domin su duba lafiyar idanuwan dattawanmu na wannan shiya. Sanata injiniya Mustapha Bukar na jam'iyyar APC ya yi musamman da mutane 8,000 gyaran ido kyauta tare da basu magunguna. Mu kula da kyau kada mu bari 'yan taɓare kowa ya rasa su shigo su ɓata ruwa ba don su sha ba. Al'ummar Daura Zone sai mu taya shi da addu'a domin ya samu damar kawo mana wasu alkhairan. Wannan sako ne daga kamfanin 2Y Star Production Daura tare da ƙungiyar 4+4 ta Buhari da sanata Mustapha Bukar. Talakawa yanzu a Daura Zone kowa kai yake faɗa baba. Mai gidan talakawa APC ka jamu mu yarda. Masu kallon barka mu sake dawowa a wannan hutun rabin lokaci. Ranka shi daɗe mun sake dawowa gare ka. To ranka shi daɗe akwai abin da gashi an yi aiki an gama. An gama gwagwarmaya ta aiki an aji. Kuma sai aka shiga wata sabon gwagwarmaya wato abin da ya shafi siyasa. To ranka da me ba ka sha'awa ne ka shiga harkar siyasa? Ko kuka shigo da ni siyasa? To Allah hakika har Allah ya sa na gama ayyuka na gwamnati, tunda daga nan kamar yadda na faɗa daga na rike wannan mukami na kwamishina sai kuma aka dawo da ni gwamnatin tarayya a matsayin darakta na musamman. Na kuma ya ci gaba ne da aikin ruwa a wannan matsayi, wanda ayyukan da muka ya kuma ba wai jihar Katsina ba, a'a ya zama na ƙasa ne gaba ki da, tunda a wannan lokacin wannan aiki da muka yi na yadda za a gyara wannan harkokin ruwa ne a kowace jiha ta Najeriya. To alhamdulillah wannan ya ba ni dama in ga wurare dan babu jihar da musan aikin ruwan ta ko ba mu je ba. Da a wannan lokacin ko bacci ka tada ne zan iya gaya maka ga matsalar da ke faruwa a wurare da kowace jiha ta ƙasar nan. To mun yi wannan kuma muka sake da muka ayyuka da yawa a waɗansu ma'aikatu na gwamnatin tarayya. To a cikin waɗannan ayyukan ne Allah da ikonsa ya sa muka yi abubuwan da muka taimaka wa mutanenmu na samun aiki da kuma jawo ayyuka da suka shigo cikin jihar Katsina da kuma yankin da muka fito. Sannan kuma na kafa wata gidauniya ta ilimi ta dan muka lokacin ina kwamishina. Alhamdulillah ita ma yanzu shekarar ta 25 daidai wannan shekarar wannan watan da muke ciki da kafa wannan gidauniya ta ilimi ta dan bukar, wanda a lokacin da kamar na ce ina kwamishina ne lokacin Karama Daki muka kafa harsashin wannan gidauniya. Kuma alhamdulillah a yanzu wannan gidauniya tana da makarantu guda 5. Muna da guda 4 a cikin jihar Katsina, a Daura, Mai Aduwa, Zango da Ɓaure, sannan muna da IQ Academy da take nan garin Abuja. Kuma ɗaliban da muke da su a yanzu za su kai kamar 2,000 da wani abu.
sannan kuma ya yi ɗalibai da za ku sun har 3,000 muke tsammani, kuma cikin su yanzu alhamdulahi muna da injiniyoyi da masu tukin jirgin sama da dai mutane da dama. To waɗannan abubuwan da na yi shi yasa lokacin da na yi ritaya a 2009 dama can dai shi yankin karamin abinan emirin na Daura daɗi bai yi sanata ba. Mutane suna da shauƙin a ce wannan karan sanata ya fito daga emirin na Daura, domin yau kusan shekara 30 kenan tun daga lokacin Shagari ita emirin ta Daura ba ta taɓa yin sanata ba. To wannan bukata ta mutane kuma suka ga kila na cancanta in shigo in nemi wannan takara, shi ya kawo ni cikin harkar siyasa. A lokacin nan ina hakimi na Rogogo, amma saboda yawan pressure, wato kaman su abin da ake takawa kara da kuma korafin cewa ya kamata in fito in tsaya, shi yasa na maro aka ce sai na ajiye wannan hakinci na kuma aji shi na shiga siyasa, ba don komai ba da mu ansa kiran da mutane suka yi na mu shigo mu taimaka musu, domin suna ganin za mu iya taimakawa din a yadda ya kamata a wannan matsayi na sanata. Kuma alhamdulillah muka shiga wannan zaɓe, muka yi gwagwarmaya da shi mai girma gwamna na jiha Right Honorable Aminu Masari, muka fara campaign daga garin Ɓaure da muka fara campaign ɗinmu har Allah ya sa ya kamu ga lokacin da muka samu nasara. Allah bani wannan mukami na sanata, kuma shi ya sami gwamna da kuma sauran waɗanda suka ci waɗansu mukamai da ake tafiya a yanzu. Wannan shi ne abin da ya kawo ni, don mutane ne suka matsa cewa sai in shigo in nemi wannan kujera, kuma alhamdulillahi mun nema kuma mun samu. Gashi a cikin lokacin da ka samu wannan mulki na shi wannan na sanatar da Daura Zone suka zabe ka, haka abubuwa sun canza, abubuwa sun zama kamar sababbi a wurin al'ummar wannan zone. Ma'ana a lokuta da dama wanda suka wuce kamar da ka faɗa, da yawa wasu sun hau wannan kujerar sun sauka, amma al'ummar wannan zone din ba su ga amfani ko kuma muhimmancin ita wannan kujerar ba sai a zamanin ka, musamman abin da ya shafi matasa. To ranka shi ne wannan zai iya nuna mana cewa kwarewar ka sai a wurin aikin gwamnati da kai, ko a'a wani tunani ne wanda irin naku na dattawa kuka cewa ya kamata ku canza alƙiblar wannan yadda aka tafi da al'umma a wannan zamanin? To kamar yadda muka faɗa lokacin da muke gwagwarmayar neman a zaɓe mu, a yi alƙawla muka wa mutane, kuma su mutane sun sani cewa lokacin da muka yi ayyuka na gwamnati, duk lokacin da muka yi alƙawali muna cikawa. To kila ta yi na ɗaya daga cikin abin da ya sa suka ga ya kamata su zaɓe mu shigo cikin wani tafiya, don sun san in aka ce za a yi abu to za a yi shi. Kuma kamar yadda kace tunda tafiya ce ta canji, ai gwamnatin da ta shuɗe mun canza ta domin mu kawo canjin, domin mutane su gani a ƙasa cewa ba ɗaya wadda tafiya waccan da wannan tafiya da muke ciki. Su sun shekara 16 suna tafiya da nasu mulki irin yadda suka tafiyar da su. Mu kuma yanzu mun shekara 2 da rabi, to mutane ai su ne za su gaya mana shin wai canjin da muka ce za a yi din, yanzu gashi kana faɗa shin an cimma guri ko ana cimma gurin wannan. Yanzu gashi ka faɗa cewa ana yi saboda an ɗauki matasa ayyuka da dama, to wannan ɗaya daga cikin alƙawalin da muka yi. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda za mu samu lokaci mu zauna mu sanar da mutane, domin shi ɗan adam mantuwa gare shi, musamman ɗan Najeriya. Ina ga an mashi abu ya wuce sati 2 sai an sake tuna mashi, kuma lokacin na nan mai zuwa wanda za mu tuna mu sanar da mutane abin da muka yi alƙawali da kuma abin da muka yi, su kuma su zama alƙalan kansu, domin shi tafiya ce wannan ta siyasa. Kowa ya sani cewa guguwar ta so a wancan lokaci ta ɗauko abubuwa iri-iri, dama ita guguwa tana ɗauka da mai nauyi da mara nauyi. To alhamdulillah wannan a takaice shine ya shigo da mu, kuma mun yi bakin gwagwarmaya mu ga cewa wannan alƙawla da waka mutane, musamman kamar yadda ka faɗa na matasa, kuma tun kan muka shiga siyasa ai da mun yi kamar yadda na faɗa, waɗannan yara da muka koyar da su na ilimi ba komai yasa ba kishin ne ai sa muka yi waɗannan abubuwa da wannan al'amura, domin mun san cewa muna buƙatar canji, kuma mun san cewa mu mutanen arewacin Najeriya musamman muna da rauni kan al'amura da musamman na ilimi. Kuma har yanzu in ka shiga cikin jihohinmu za ka ga cewa gaskiya wato bacci muke yanzu hada nasari, amma in dai harkar ce ta magana ilimi da kuma harkar shiga cikin ƙasar Najeriya yanzu ana yi da mu, gaskiya har yanzu muna kamar ba ƙasar mu bace, muna rara gefe. To wannan al'amura shi yasa dole muka dinga kiran mutane da matasa da kuma wanda suke
ba mata duk abin da ya kamata mu yi mu kawo ci gaba insha Allah za mu yi shi kuma muna yin shi. Matasan al'ummar Katsina ta Arewa mun gani mun shaida da salon mulkin sanata injiniya Mustapha Bukar da jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ya kawo mana shahararrun masana na'ura mai kwakwalwa don koyar da dandazon matasan Daura Zone yadda ake sarrafa na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta. Haka yake masu iya magana na cewa mu gani ya kasa ya bi dogon zance. Sanata injiniya Mustapha Bukar na jam'iyyar APC ya horar da matasa sama da 777 na wannan shiya. Lalle mun zaɓi da tiji mai tausayin talakawa mai son ci gaban shiyarmu. Da muna hangen wata miya sai a makwabta mun yarda mun amince da wakilcin sanata injiniya Mustapha Bukar a majalisar dattawa. Habawa ina mata da matasan dattawa na wannan shiya kada mu sake mu yarda da masu raba mu da roman da bikin demokradiyya da muke sharba sai mu zage mu dage mu taya shi da addu'a don kawo mana wasu alkhairan. Wannan sako ne daga kamfanin 2Y Star Production Daura tare da kungiyar 4+4 ta Buhari da sanata injiniya Mustapha Bukar.